Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So wannan robot ɗin da kuke gani wato Scrabo na amfani da abu guda uku ne kacal wurin samun mai da kwakwalwan gane ta inda haske yake ya rika bin shi da kallo. So abinda za mu kera a wannan mako kenan. Bari mu fuskanci aikin mu na wannan mako. So wannan IC shi za mu yi amfani da shi mai namba CDA2822M. So za mu lankwasa kafafuwan shi kamar haka. Bayan nan za mu sa shi a wato jikin holder mai holding nashi, sai mu sa mai led a kafafuwa kamar haka yanda nake sa mai din nan. So bayan mun sa za mu ɗauko 10k resistor mu connect nashi a wannan kafafuwan kamar haka, sannan za mu sake kawo 10k resistor mu sa kafafuwan kuma kamar haka. Bayan nan za mu haɗa kafafuwan nan na IC da muka sa kafafuwan resistor na nan gefen, kamar dai haka yadda kuka gani na haɗa su a nan gurin. So yanzu abin da za mu yi shine za mu wato ainihin samo biredin kaza, so sai mu haɗa su biyu kamar haka, sai mu zana ainihin shape ɗin kai ɗin robot namu mu yanka shi kamar haka yadda nake yanka shi nan. So bayan mun yanka shi sannan za mu raba shi guda biyu kuma. So idan muka raba shi guda biyu kamar haka, zan huda wato ainihin idanuwan wato robot namu. So zan sa mana wannan roban ne saboda idan ya zo na da kyau a jikin kai din. So wannan LDR kenan da shi za mu yi amfani wurin samun mai da idanuwa na ganin inda hasken da muka ce yake. So za mu sassa su kamar haka. Bayan nan za mu ɗauko IC da muka yi connecting da resistor shi ma sai mu manna shi a jikin kai din kamar haka. So za mu yi connecting ɗin kafafuwan LDR ɗin kamar haka yadda kuga ina connecting ɗin nasu. So wannan a takaice dai ina nufin kwakwalwan robot sun kenan muke kera. So za mu yi connecting nasu kamar haka inda kuga ina connecting nashi. So bayan nan za mu yi connecting nasu da wato led kamar haka yadda nake soldering nasu. So bayan mun soldering nasu za mu yi connecting ɗin wato kafafuwan IC namu na nan gefen da muka hada da kafafuwan LDR namu kamar haka yadda ga na yi connecting nasu a nan haka. So bayan nan za mu samu karfen rediyo mu ciro shi. So za mu wato ainihin buɗe nan gurin, sannan sai mu sa wato gum. So za mu samu karfe mu sa kamar haka guda biyu. So bayan nan za mu yi wato soldering nasu da led wato da jikin karfen ainihin abin rediyon da kuma wannan karafunan da muka sa kamar haka. So domin za mu yi connection a gurin. So sannan za mu samu servo guda ɗaya. Idan kana da buƙatar servo ɗin da na yi amfani da shi, so za ka yi min comment sai mu ga inda kayan zai isa zuwa gare ka idan kana da buƙata. So bayan mun sa shi kamar haka, za mu ɗauko ainihin wato servo ɗin sai mu mayar a jikin karfen. Shek wannan notin ya yi guntu, so za mu samu ainihin noti mai tsawo a jikin rediyon namu kamar irin wannan haka. So za mu ɗaura ainihin servo ɗin da jikin wannan karfe ɗin. So za mu ɗaura shi sosai ya kama da kyau kamar haka, yadda ko da irin wuyan robot na juya ba zai balle ba. So wannan karfen za mu naɗe shi, za mu yi wani connection ne wanda zai je zuwa kafafuwan robot namu, wanda kuma ba za mu karkare irin bidiyon complete a wannan ainihin bidiyon da muke yi ba. So sai dai mu haɗe a mako na gaba. So za mu tura su a jikin karfen da muka naɗe da sellotape kamar haka inda nake tura su nan. So sai mu sa wato ainihin gum a jikin servo din namu. Bayan mun sa gum a jikin servo, abinda za mu yi shine za mu manna karfen kamar haka. So wannan connection din zai wuce zuwa kafafuwan robot din namu. So za mu ɗauko ainihin kan robot din wato da muka ainihin sama IC din nan. So za mu yi tsinka wayoyin servo din kamar haka, sai mu connecting nasu da kafafuwan IC namu ɗin da suke ta nan ƙasa kamar haka yadda nake connecting din nasu. So haka za mu yi connecting nashi. So bayan mun connecting nashi, za mu sa goma nan gurin sai mu ainihin maida wato kai din sai mu manna shi kamar haka.
So bayan ya kama za mu ɗauko wato wayoyi mu yi connecting ɗin batir kamar haka. So kun ga ta inda muka sa wato positive da kuma negative kamar haka. So za mu ɗauko ainihin bayan wato kai ɗin robot namu kamar haka sai mu auna shi. Mun auna shi sai mu yanka shi kamar haka. Bayan nan kuma za mu yi rami a ta tsakiyar kai ɗin saboda IC ɗin su samu wurin da za su shige a cikin kai ɗin. So za mu sa wayoyin nan na batiri a cikin abin gan sabo, ramin sabo ɗin nan namu. So za mu sa gum a jiki kai ɗin da kuma sabon sai mu mai da kai ɗin kamar haka mu kulle. So abin da za mu yanzu shine za mu samu switch sai mu connect nashi kamar haka. Sannan za mu samu wani jan waya kuma mu yi ƙarin connecting nashi akan switch ɗin namu. So sai mu yi connecting nashi a cikin ƙarfen rediyon. So wannan batirin wayan da shi za mu yi amfani a cikin robot namu. So za mu yi connecting nashi kamar haka inda muka sa wayoyinmu na batiri na positive da negative. So za mu sa wannan dogayen wayan guda biyu kuma a jikin negative, wanda kamar da yadda na gaya maku wannan connection din zai wuce zuwa kafan robot din namu ne. So za mu haɗa wannan akwatin saboda wurin da za mu sa batir a jikin robot din namu. So za mu haɗa akwatin kamar haka. Bayan mu haɗa shi za mu sa gum a cikin akwatin sai mu ɗauko batirin namu sai mu saka a ciki saboda ya makale. So bayan nan za mu sa gum a da saman katakon akwatin kamar haka sai mu maida kai ɗin a jiki. So mun kammala kenan. So bari kunna mana shi mu gani. Wow. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera kan wannan sakaku. So a mako na gaba za mu kera mashi wato ainihin body wato gangan jiki, da yadda za ku ga inda yake bin haske da gudu yana so ya kama. So kana so kasance da mu a mako na gaba, to ka danna subscribe, sannan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka ba mu like. Sai na ga ku a mako na gaba.